duk lokacin da yake buƙatar wani abu kina zuwa gurin sai kwanta da ke baki duk abin da yake so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gara ki faɗa yanzu, kar ki bari sai bayan na nakasa ta sannan. Wallahi Talatu ba za ki bar duniya ba sai ki mutuwa wulakanci. An yi bincike, an tabbatar mu da cewa yaron nan mahaifiyarsa a yawon banza ta same shi. Wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Bari ki ji in gaya miki, baki da tabbacin zaki bar nan gurin ba tare da mummunan rauni a jikinki. Haka kamance gidanmu duk 'yan daba ne. Don hakan aka zage ka abin yake min zafi. Yin biyayya ga ma ba abin da ya dace ba ne? Ina nufin yin biyayya ga Allah shi ya fi dacewa. Labarina mai kunshe da sarƙaƙiyar cin amana, yaudara, mutum gwila, mutulci, hargitsi, kakanikayi, tsaka mai wuya da kuma nadama. Labarina. Dan uwanta ne? Me kika gani? Na kamar akwai yanayi. Yanayin gari ba? Na ga ba daidai ba kenan.